duk shehunan mun nan da suka da wasu da kama suka dinga zuwa Kaula ba an ta ba mu kisar wani labari da aka taba ba mu kisar Shu'aib al-Fatih mai abun mamaki na san tun daga yan fituwiya sun fi ni sanin ta ya je shi Kaula da ɗan abin da ya rage a hannun sai na so zai guzire dawo Najeriya sai shehu ya aiko ya ce wannan abul fati in akwai abu ya kawo iya kudin kenan sallama da shehu ya sallame shi zai dawo Najeriya so da shehunan mu ba kawai sai kama abin ya bayar shi ya kama tafiya kawai da mai yiwa mai ko ta jirgi za a dawo dai aka tafiyar da ta koma wata iri kaskantacciya saboda shi ba zai iya cewa ba zai bayar ba kuma ba zai iya cewa komai ba kawai tunda su daman su kawo shehu ruhinsu da jikinsu baki daya kuma tunda ya yi niyyar tafiya kawai zai tafi ko ya kawai ya san za a tafiyar za ta yi an ce ya zo kasashen nan kafin a iso Najeriya sai zama za a yi zaɓe ana takara shi ke naka ce an yi ba malami sai shugaban kasar ya zo ce to dalla muna roƙo mana addu'a shi ke nan sha'awar addu'a gobe zaɓe yana yin addu'a wa shegari aka yi zaɓe sai ya ci shi ke nan aka ɗauko manya-manyan kuɗaɗe aka bashi to tambayar ku zan yi yanzu da aka ba da kuɗin in kai ne ya za a yi ina za ka yi to sai sake komawa Kaula sai sake komawa Kaula maimakon ya dawo gida sai sake komawa Kaula to wallahi haka bayan Allah suke gaskiya kuma da rayuwarsu za mu dinga buga misali har mu ma mu taka irin shigen sawun da suka